Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar gidan Asararu. Tasha ce wadda ta yi fice wajen kawo muku asirai domin amfanin kanku da kuma magance matsalolinku da suke damun al'umma. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani dai, tashar nan tamu, tashar gidan Asararu, tasha ce wadda a zahirin gaskiya tana duba matsaltsalun da suka fi damun al'umma, kuma mu yi bincike sosai mu ga me ya dace da irin matsalar ku domin mu ɗora muku domin ku amfana, domin a matsayinku na ‘yan uwanmu musulmai na gida da ma na wajen ƙasa baki ɗaya. So, kamar yadda kuka sani, wannan a yau ma ga mu da wani babban laƙani kuma babban asiri wanda yake a cikin asirai da ake nema. Shi ma yana ɗaya daga ciki wanda ya kasance sha nema sha tambaya. To ‘yan uwa, a cikin huwacewa ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, mu a yau ga shi mun ɗauko muku asirin mun ɗora muku shi domin ku amfana ba tare da kun wani sha wahala ba. Domin iya binciken da muka yi shi ne gaskiya, wannan matsalar na ɗaya daga cikin matsalolin da take damun mutane, musamman ma wani ya san akwai inda zai je ya nemi irin wannan laƙanin, to zai taka ne ya je da kansa ya nema. To kuma sai ga shi gidan Asararu ta kawo muku shi domin ku amfana. To mu dai da farko sai dai ku taya mu da addu'a, kuma Allah Ubangiji ya karɓi dukkan buƙatunmu. To da Allah ɗan uwa, ni abin da nake so shine wannan, in shine ziyartar ka wannan tasha tamu gidan Asararu, to kai subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin kai ma ka ci gajiyar wannan tasha a duk lokacin da muka ɗora asirai, ya kasance ka samu sa'ar cimma burikanka da kuma samun asiran da za mu ɗora. To a yau wannan laƙani da kuke gani babban laƙani ne mujarrabun, kuma laƙanin da ake zuwa a tambaye mu har inda muke, kuma mu ba da shi ya kuma yi amfani sosai. To a yau wannan laƙani ga shi nan kamar yadda kuka gani, maganin ƙarfin azzakari ne, wato ƙarfin mazakuta ta ɗa namiji da kuma rashin kaurin azzakari. To insha Allahu ɗan uwa, duk matsalar da ta dame ka, ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kauri, to wannan laƙani shine laƙanin da za ka yi amfani da shi. To insha Allahu, to fa uwar gida sai dai ta gudu, ba dai a ce kai ka gudu ba, domin duk matsalar ta dame ka, sanyi ne ko kuma a'a kawai cuta ce daga Ubangiji, to wannan hatimi insha Allahu in dai ka yi amfani da shi ka sha, to za ka yi mamaki sosai, za kuma ka ba wani labari ma insha Allahu. To da farko ɗan uwa, abin da nake so da kai, shi wannan laƙani na rubutu ne a sha. Idan ka tashi da farko ka duba laƙanin ga shi nan, za ka gani ga yadda tsarinsa yake nan, amma ka kiyaye komai ya kasance ka fitar da shi daidai da yadda ka gan shi. To sai ka samu allo da tawada da alƙalaminka ka fiƙe ka rubuta a kan allo. So in ka tashi, abin da ake so za ka rubuta shi ƙafa uku, wannan hatimin dukan ka haɗa tun daga waccan ƙul huwallahu da ka gani, so za ka taho har hatimin shi ne za ka yi ƙafa ɗaya, sai ka kuma haka biyu, to sai ka yi shi ƙafa uku. To ‘yan uwa, idan ka yi shi sai ka samu ruwa mai kyau, sai ka wanke rubutunka, sai ka bari da daddare sai ka ɗauka sai ka sha. Da daddare ake so sai ka sha. To ko da a wannan daren ne kawai in ka sha, za ka iya saduwa da iyalinka insha Allahu. In ya bi jikinka za ka ji amfaninsa sosai. To gobe ma sai ka yi, jibi ma sai ka yi. To in son samu ne sai ka, ya danganta da irin matsalar da ta yi ma yawa ko ta daɗe a jikinka, to sai ka ɗau tsawon sati ka yi wannan aikin. In ka samu, to saboda ita matsalar wani ya samu daɗewa da cutar a jikinsa irin wannan, wani ma za ka ga tun da ya aure gaba ɗaya, wani matsala ce ta iska, aljanu, wani kuma matsala ce ta sanyi, wani matsala ce ta rashin yin aure da wuri, duk tsohon abu irin wannan datti da waye duk ya kashe maka gaba. To don Allah ka daure ka jarraba wannan, kawai shi a laƙanin ba shi da wani mahaɗi. Kawai abin da ake so ka dinga rubutawa
kana sha da daddare yayin da za ka kwanta ko yayin da za ka sadu da iyalinka ya bi jikinka sosai. Kuma game da faɗa muku za ku ɗauka adadin kwana 3 in ka warke sai ka ajiye. In kuma ka ga abun bai yanke ba tsawon kwana 3 to za ka iya tafiya zuwa sati ko kuma ka tafi irin zuwa sati 2 ma ko 3 ma duka har dai ka ga alhamdulillahi gabanka ya zamto gaba irin na 'ya'ya maza. Ba ka zauna kamar mace ba, wata ma tana ma gori tana cewa ai ba ka iya abu irin na maza waye da sauransu. To don Allah a jarraba wannan laƙani sosai a yi mana godiya. To don Allah in wannan shine zuwanka sai kai subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun sauran asararai da za mu kawo muku domin amfanin kanku. Assalamu alaikum. Anan muke cewa da ku Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya yaye mana matsaltsalun da suke damun mu.